Fitattun ƙasashe 10 da suke da mafiya yawan musulmai a duniya a shekarar 2023. Masana ƙidaya sun bayyana wannan ƙasashe 10 farko a matsayin ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe yawan musulmai a duniya. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Indonesia, inda take ɗauke da adadin musulmai miliyan 231. Ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Pakistan, inda take ɗauke da adadin musulmai miliyan 200,352,754. Ƙasa ta uku ita ce ƙasar India, India na ɗauke da adadin musulmai miliyan 200. Ƙasa ta hudu ita ce ƙasar Bangladesh, inda take ɗauke da yawan musulmai da suka kai adadin miliyan 150,800. Ƙasa ta biyar ita ce Najeriya, wadda take ɗauke da yawan musulmai wanda adadinsu ya kai miliyan 97. Ƙasa ta shida ita ce ƙasar Egypt, wato ƙasar Masar, wadda take ɗauke da yawan musulman da adadinsu ya kai miliyan 90. Ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Turkey, wato ƙasar Turkiyya, wacce take ɗauke da adadin musulmai da yawansu ya kai miliyan 84,400. Ƙasa ta takwas ita ce ƙasar Iran, wadda take ɗauke da adadin musulmai da yawansu ya kai miliyan 82,500. Ƙasa ta tara ita ce ƙasar China, wato ƙasar Sin, wacce take da adadin musulmai da yawansu ya kai miliyan 50. A inda ƙasa ta 10 ita ce ƙasar Algeria, wadda take ɗauke da adadin musulmai da yawansu ya kai miliyan 43,737,96. Wannan su ne ƙasashe 10 farko da suke ɗauke da mafi yawan adadin musulmai a duniya. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai. Daga Nura Ma'azzam Bichi.